أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر وتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. yan uwa masoyan manzon Allah a karkashin jagorancin khalifa, wannan karatu da ake yi na manahidar rashad fi as'ilati ahli tashadi, satin da ya gabata ko kuma fice hutu kafin daga hutu muna cikin wannan tambaya ta 14 wanda shehu ya amsa ta a salo wani irin kalan salo wanda ya sassarka ta da abubuwa da dama. Farko dai mun tsaya kusan rabin su'ali wanda shehu yake magana ya yi wa mukaddamai fada. Yace duk mukaddamin da a nahiyarsa yana zaune wani mukaddamin ya tunkaro ya fi shi haske, ya fi shi sani, ya fi shi ma'arifa, ya fi shi kashafi, ya fi shi sanin ainihin abin da suke gudana, kar ya hana almajiransa su je su dosa da wannan harkar. Wajibinsa ne ya ɗauki almajiran ya cinye zuciyarsa ya kashe ransa da nafsunsa gaba ɗaya, ya ɗauki almajiran su da shi su je su sallama ga wancan muƙaddamin don su amfana gaba ɗaya. A wancan zama mun tsaya a haka, shehu zai ƙara mana ƙarin bayani kuma irin wani salo daban akan irin haka. Shehu yake cewa kuma a nan faman ahaza an gaire arifin fi tariqati, duk wanda ya karɓi ɗariƙar tijaniya sai dai muƙaddamin na wannan nahiyar tasu a wannan lokaci shi ɗin ba arifi ba ne, ma'ana bai yi tarbiyya ba, kuma a cikin ɗariƙar kanta ma ba shi da masaniya. Yawanci manyan shehinai waɗansa suna amfani da irin wannan yanayi. Mutum ne mai himma a guri, za ka wani yankin ƙauye sai ka same shi shi ne mai himma na sha'anin ɗariƙar tijjaniya, amma bai yi karatu ba shi da ilimi, ba shi da komai, amma iya da wani irin himma ta zaburarwa, ta ɗiban yara a ɗebe su a tafi kuma tare ba tare da ilimi ba. To irin waɗannan wasu mukaddaman wasu shahidan suna ganin da ai asararsa haka, wanda a bashi iyaka talqini, ma'ana ya ba da ɗariƙar tijjaniya kawai. Duk wanda ya zo nema a cikin wannan yaran da yake ɗebowa to ya ba su ɗariƙar tijjaniya. Saboda haka kar ya bar su a nan a nemi wanda zai ba su a rasa har su faɗa wani abu mara kyau, to sai a ba su. To shehu a nan zai yi maganganu ne da ya yi balaga a cikinsa. In baka fahimci karatun ba sai ka fassara shi da wani yanayi daban, saboda ya yi amfani da cikakken lalle ma'arifa, ya san balaga, ilmin tashbihi, ya ɗauki muƙaddami ya siffanta shi akan ɗan aiki, ya ɗauki ainihin mai karɓar ɗariƙar kanta sai siffanta ta da mai ainihin wasiƙa ce, sai kuma ɗauki shi muridi wanda zai karɓa kuma akan shi kuma shi ne wanda za a kai wannan wasiƙar. To idan ba ɗan fasarawa haka za a yi direct din, to sai ka ga ma'anar ta canja. Wannan shi ne cikakken balaga wanda malami ya san me yake yi, ga abin da yake magana a kai, amma ba shi ake nufi ba ga abin da ake magana a kai. To shi sa dole a yi tuntuntuni kafin a shiga cikin abin. Wannan yana nufi a nan gurin cewa duk muridin da kuma ya tsinci kan sha'irin wannan ya karɓi ɗariƙa a hannun irin waɗannan masu himma ba tare da sun san komai ba, to me ya kamata yi? Yanzu idansa ya fara buɗewa, ya fara cewa ganewa ai akwai abin da ya fi wannan bayan abin da shehin nasa yake da shi. To ya zai yi? Zai wulakanta shehin ne?
zai jefar da shi ne, zai fita harkar shi ne, zai kama harkarsa ce, ya zai yi. To shi ne shehu ana yake jawo hankalin waɗannan irin kalan yaya za ka yi da su. Sai ke cewa bi an kana mimman lahum izina fi talqini la gaira. Wannan muridin da ka samu wannan shi ba muqaddamin na wannan nahiyan kawai an same shi ne kawai izinin da yake da shi ya bar gare ka lazimin safe, lazimin yamma, wazifa la gaira. Ya kace wannan ya sake nan. Walam yakun wannan muqaddami din bai zamo ba lahu izna yana da wani irin izini fin niyabati fi tarbiyati ainihin wakilciyar mutane tarbiyya ko kuma wa tafriqil asrari ko kuma ya rarrabe wasu asrarai da ƙa'iƙai masu koyayyu ko magana kan ma'arifa ko tarkiyya ko tazkiyya ko waɗanda duk ba shi da komai ba shi da alaka duk akan waɗannan. Shau ya siffanta shi anan. To ya zai yi bal iktasara wannan muridi ba wannan muqaddami an takaitar da shi min muqaddamihi wanda ya kaddamar da shi din ala tawsilil izna kawai shi dai bar dariƙa la gaira iyakacin nan aka tsaye da shi. To wannan muqaddami ya yake zai fara balagar kenan ka rasuli sai ce masa ai wannan kaman irin dan sako ne yusilil kitaba wanda aka bashi wani littafi aka ce kai miƙama wancan la gaira ba daɗi ba ƙari wannan miƙama wannan. To tun da shi ya zama miƙama wannan wala ya arifa wanda aka ba kitaban nan bai san cewa wala ya arifu bai san an ya ƙara'u ma fihi ba, bai san littafin aka ba shi aka ce karanta bai san abin da zai karanta a ciki ba. Walau ba ta hau kai ko da ya buɗe wannan littafi ko wasiƙa ɗin nan ma fahimahu ba zai fahimce shi ba. Ma'ana ga ɗariƙar ya fara ɗariƙar amma idan wani abu ya shige wa muridi kai in ya zo gurin muƙaddami ni ya abu kaza ne bai san ya zai ba. A'a ni kaza yanzu ina buƙatar tarbiyya, a na yi mafarki kaza ya zan yi, ba shi da alaƙa da wani abu bai san su ba ya zai, bai sani ba ya zai. Ma fahimta ya ce to wa inna ma muraduhu ai shi wannan abin da shehin na baya da ya kaddamar da shi yake nufi da shi al-ijazata la gaira, ya masa ijaza ne ya bar dariƙa ba daɗi ba ƙari ya kacin matsayinsa kenan. To fa inna ma wasala al-mursala yace anan shi wannan muqaddami abin da ya isar din ai wasala ya sadu, ma'ana kar kai din da yanzu zaka ka fara gane akwai wani abu karka ce wannan muqaddamin da ya baka dariƙar ai dariƙar ma bata karbu ba zan canja shi ce ba haka ake nufi ba, ba haka ake nufi ba. Al-mursala lahu sahihun abin da ya baka na izinin kai da dariƙa din nan ne ka karbi dariƙar sahihun ya inganta, kai da dariƙa ne ko man ka da dariƙa ne ya inganta abin da ya bayar. Lakinnahu lam ya'rifa shi din da ai bai san ma huwa nafsuhu kanshi ma bai sani ba in tukuna wala an yatahajjahu ba shi kanshi ba zai iya wurin kansa ma ya bayyana ma kansa ko kuma amfanar da kansa ba da ya amfani wani. To in haka ne zama wala man wasalahu to ba da kai ko da karbi dariƙar ya zai amfane ka kai yanzu ka karbi dariƙar kuma kana buƙatar tarbiyya shi ko bai da shi bai sani ba, kana buƙatar tazkiya shi bai da shi, kana buƙatar tarbiyya shi bai da shi, shi kansa ma bai yi wa ba to ya zai maka kai din ya za ka yi. Yace kai din ma kanka to li annahu jahilun bil kitab saboda shi bai san abin da ake nufi da tarbiyyan ba, bai san abin da ake nufi da tarbiyyan ba, bai san abin da ake nufi da ita kanta dariƙar ba gaba daya. To me za ka yi kai din abin da ya baka yanzu fa ya fadil kitaba kai wannan muridi izinin da ya baka nan ba sai ka rike shi min yadihi a hannunsa da karba daga hannunsa din nan wa yuqabbiluhu kuma ka karbo wannan abin har kai kisin nashi ma ka rabka kai kisin nashi ka sumbace shi wa yu'azzimuhu kuma ka girmama shi wa yujazihi wannan muqaddamin har ka dinka saka masa bima indahu min al-adiyati ka dinga mishi addu'a ka Allah ya saka ba ku ne jagora ku ne kai kaza ka masa addu'a ba komai. Saboda me ita dariƙa tana da wuyan sha'ani shehu zai faɗa a nan gurin yake cewa li annal himmatal gafili ta iya yi wa dariƙa din wannan himman rafkanan nan wanda kake ganin jahili ne bai san komai a cikin dariƙar ba
Allah ya bashi wani irin himma wanda himmar tasa iza fa'a in ta fifita yi usulul ijabata billahi wallahi ko sai Allah ya amsa masa abubuwan da yake tunda shi haka Allah din bai san abun bane amma ya da himma ya san abun da shi tijani ne ya san abun da shi Ibrahim ne ya san abun ku zo a shiga yayi boko ɗan uwa ya ja kuna shine maulidi can shine kaza bai san koi ba amma wannan himmar tasa shi wato ce ka ji tsoro sai Allah kuma ya saka masa mustajaban da in ka kuskure masa sai ka shiga wani hali ita saboda himmar irin wannan rabkanannun to Allah sai ya sa ya amsa musu addu'ar su da abin da suke yi din to haka kai me za ka yi da kowace alwari yace ko ta iya yiwuwa wayannan shahidan sun gan shi bai da ilimi shi ilimi Allah yana sa iya haske a jikinka ba sai da ilimin ba ta yi so na shahidan sun ga a jikin shi akwai haske na kabuli ma'ana mutane za su dinga san shi za su amfana da shi kuma Allah yana san shi da wani hasken wannan ilimin kuma wani abu ne daban baya da shi dama mutum kada yake bai cika 10 ba mutum da haka ne da za ka yi masa din sai ke cewa fayajibu alaihi shi wannan muqaddami a muridi ya wajaba a gare shi an ya zahaba bi kitabihi ya dauki wannan izinin nasa da wanda yake tattabe da shi ila alimin zuwa na gaba da wannan muqaddamin wanda ya bi shi bi isharati al-katibi wanda ya san wannan nuni na littafin kai ta tabbaquha ya bibiye ta hatta yaftatina har sai ya fahimci abin da yake ciki li ba'di ma fiha da shashin abin da yake cikin ta ma'ana babu laifi kuma tunda tare da wancan muqaddamin shi kuma gashi ya san waɗannan abubuwan to za ka ɗauke shi ka je ka ce ni na karɓa dariƙa ne a gurin wani amma saboda ladabi wani ɗin alal haƙiƙa na tambaye shi kaza domin bayani da na gamsu ba na tambaye shi kaza domin bayani ban ce bai sani ba amma ni yanzu na kawo kaina gurinka ga abin da nake ciki ga halin da nake ciki ni ina so in san wani abu a cikin waɗannan arifan ko kuma har ma in yi tarbiyya fayantafi biha saboda ya amfana wa alaihi an ya tarimahu wa yu'azzimuhu duk da haka in ya je ya samu bukatar sa a gurin wancan muqaddami na biyu to fa muqaddami na farkon nan ba kar ya manta da me ihtiramuhu ya girmama shi wa ta'zimuhu ya kaddara shi li annahu asluhu saboda shine tushen sa wanda ya daura shi akan turban tafiya din nan ihtiramal ikhwa kuma ya girmama shi irin da ake girmama ɗan uwa la gaira irin wannan abin ba kare wuce haka ya girmama shi kare masu annabi kuma ya dinga kallon sa da wulakanci yanzu ashe su wani ba yanzu duk da ba mukaddamin nan da ashe bai san kaza ba bai yi tarbiyya ba ashe bai yi kaza ba wani ka dinga karanta ma kanka wannan wasikar jaki kana ganin a'a ba a san irin wannan abu sai me zai yi kenan wa wilqi nafsuhu to shi kuma sai dauki kansa gaba daya me zai yi sai ya jefa ila arifin tunda ya samu shehi arifi yanzu to ya miƙa masa kansa hatta ya tahaqqaqa har sai ya samu sakankancewa billahi da Allah lillahi zuwa ga Allah fihi kuma a cikin Allah gaba daya wallahu a'lam aw huwal murad minhu wannan shine abin da ake nufi abin da Shehu Atiku yake nufi da wannan wasikar kenan Allah ya sa mun gane ta Allah ya sa mun fahimce ta haka Shehu Atiku ya faɗa a cikin wannan wasikar za mu ci gaba da wasika ta gaba wasiƙa ta 15 Atiku yana faɗa ta cewa aljawabu kuna amsa da take a nan gurin kal jawabi tamkar amsa ce fi ma takaddama cikin abin da ya gabata min su'alis salis ashara da su'alin salis ashara na 13 wa rabi ashara wa'annan tambayoyi ne guda 3 a jere dukkan su suna kamanceceniya da ɗan uwansu shi sa yake cewa wannan din ma duk zaka same suna kamanceceniya da ɗan uwansu wa qarqultu hunak in ka duba can baya zaka ga nayi bayani akan irin wannan abin da zan faɗa a ciki me yace innal muqaddimina kaga muqaddamai gaba ɗayan su kulluhum dukkan su nuwabun an shekhi radiyallahu anhu dukkan su wakilan Shehu Tijani ne wa huwa aidan shi Shehu Tijani karan kansa din na'ibun wakili ne na'ibi ne an jaddihi ga kakansa sayyidul wujudi maulana rasulullah sallallahu alaihi wa sallam alaihi
wajadduhu kakansa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam huwa shehu shi kadai ne shehi bi hadhihi tariqati a cikin wannan tariqa yace wa huwa radiyallahu anhu shi kan shauci jarin da kansa ma fa min jumlatil muqaddamina daga cikin jumlar muqaddamai ne a cikin wannan tariqa tijaniya fiha a cikin ta wa hum su kuma sauran muqaddaman gaba daya nuwabuhu su ma dai suna wakiltar shehu tijani ne da manzon Allah a cikin tariqa yace to fara khususiyata karka ce wannan muqaddami ya fi wannan muqaddami ko ya keɓanta da wani abu wala fadla karka ce kuma wannan muqaddamin ya fifici wannan muqaddamin da wani abu li ahadin minhum da wanda daga cikin su ala sahibihi akan dan uwansa illa bi kamalil ma'rifati sai dai da cikin ma'rifa ake ganewa shi abin da ake aunawa wannan ya fi ka sanin Allah to ya fi ka a gurin shehu tijani a gurin manzon Allah amma in ba da wannan ba duk mukaddamai da shehu tijani in ji shewa teku ita dukkan su daidai suke ba wanda ya fi wani a tsakaninsu da fi hadhihi tariqa a cikin wannan tariqa fal muridu to kaga shi muridi allazi akhadha wanda ya ruko an wahidin da ɗaya daga cikin wayannan mukaddaman mimman lawul izmin sahih wanda yake da izini sahihi kamar akhadha an shehi kamar wanda ya karba gurin shehu tijani ne radiyallahu ta'ala anhu wa man akhadha an shehi duk wanda ya karba an shehu tijani kamar akhadha an annabi sallallahu alaihi wasallam kamar wanda ya karba a gurin shehu tijani ne shi yasa ilmu tarqi in zaka bar dariqa so malaman tarqi suke cewa in ka zo bar dariqa wannan sirrin ba da hannu da ake yi da karanta abin da ake karantawa da kamar dariqar a lokacin kai mai bayarwa za ka yi tajridin nafsuka za ka ba kanka ko ka gani kawai ka mika shi hannun shehu tijani ne lokacin za ka bashi din kai niyya za ka yi wannan muridin da ya zo kawai shehu tijani ne kai din ba kai haka za ka kaddara ko ka mika masa hannu shehu tijani ne mika masa hannu ka yi talqinin ka cire hannunka a ciki daga wannan lokacin ba ka da hannu a kan shi ba ka da hannu a kan shi in yara bike ka dan neman wani abu shikenan in kuma shi ya ga ya tsaya da kafarsa sai ta bi amma daga wannan lokacin ya shiga hannun shehu tijani muridin shehu tijani ne to shine anan malai saba wani a cikin littafin fiqh da rika wani malami yana kamar yake cewa fa akhizun an sanadin muttasilin kaga duk wanda ya riko da rikar tijaniya sanadi muttasili ba munqati ba a sanadi wanda yake hadadde ingantacce ba wanda ba mai inganta ba ka akhizin ai kamar wanda ya riko ne al shaykh al mubajjali ai kamar wanda ya riko ne direct hannu da hannu da shehinmu shehu tijani al-mubajjal abin girmamawa fa'ala hada saboda haka ne a cikin yake fada yajibu alal muridi yana wajaba akan muridi idza akhadha in yayi ruko an gayr muqaddamin in yayi ruko akan wani muqaddami allazi naqalahu wanda ya lakana masa an yi lazimal adaba ma'ahu to ba wai kare ba da haka ba tunda ya karba hannun shi to kare wannan kudirin kuma ya ce to ni zana fita hannunsa ni ma shehu tijani shine na ya bani na ka ni ba da alaka da shi an yi lazimal adaba dole wannan din ya da falala akan ka kuma ma'ana maganar biyu ne ba tukaki ana warwara ba nan an gaya maka ainihin hakika nan kuma za a gaya maka menene ba wani dinsa daman shari'a da hakika ita kayan ɗarika haka take tafiya nan an gaya maka zahiri nan za a gaya maka baɗini to nan an gaya maka zahiri an ce maka shi ne a fili zai maka wakiltar ka amma a baɗini ga wanda yake ɗaukar nauyin ka to amma ga shi a fili aka zo kai da a fili ɗin kanka kwaɓe ka ce a'a ni yanzu kan me zan yi an yi zama shi tijani shi da komai na za ka sauran mukaddama ka daga kallon su haka ya ce a an yi lazimal adaba dole ne ya lazimci ladabi wanda ake so ma'ahu dukkan bukatar da ake neman ladabi nashi wala ya turkuhu albatta ba zai iya bar shi yanke gaba ɗaya ba ya ce ni kai shi kenan tunda na karba na tafi da yawa abin da yake hana muridai tafiya kenan a cikin Allah in ka zo ka karba kai naka guri kenan to hanya ce ga ta nan
an baka fitilar amma baka san da baka san kwana ba ko direba ne to an ce an koya maka mota sai aka ce to ka kama hanya ka tafi to ai dole akwai wanda zai hawo ya hawo motar zai ce maka lokaci kaza akwai rami akwai kaza shi za ka bi lokaci yayi wa akhiru da'wana alhamdulillah اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم آمين آمين